ba. A shi ne waya ne. Akwai update fa. Aba dai. Wallahi akwai update ina gaya ma Update din menene? za ta fashe akwai wata show da za a yi ne manya artist za su zuba a guraren Ya dauka ma wani abu ne wallahi. barkaji ina wannan mawaƙin da Mr. M Zamani da su Aja Magana Studio Abdul duk ba za su zuba a guraren nan ko manya Bari artist ba tambaye ka. Ina ce in zaka shiga wajen sai ka bada kuɗi. eh mana tushe ne ba yawa To, kai ka san abu ne na rana To ɗaya ko tsakaninka da Allah ka biya haƙƙin shawara'u. wasa kai fa ka san fa saboda kai ma fa abokin tafiya ne Ka gani baka biya ba. fa irin wannan abun da ke zuwa an gaya ma Baka ga hanya mafi sauki wanda ma in ma baka da cash in zaka yi ba da ATM ko kuma kai transfer. yanzu me kake Yanzu da ko wanda ma yake ansa yanzu zamu je wajen shi mu bashi ATM ya cire. wallahi ka amma na manta da kuɗin a gida Ai sai ka zo mun je mun biya. sani Kai in zaka ciro kuɗi ka zo mu je ka bada haƙƙin shawara'u nan ka zo mu je. manta da kuɗin nan ne masa Bari in sho ne